Kai, yau ba ku kamo mana ko mutum ɗaya ba. Sai mai gida. Kai, je ka fito mana da wanda muka kamo jiya. An gama babban yaya. Wai ba zai magana ba? Kai, ku kashe shi kawai. Ku ɗauke shi ku je ku yi mai binnewar jaki. Wato kai mun ce babanka ya ci ko 7,000 ya ɗauke ka ba zai iya ba ko? Kai, shi ma ku yanka shi. Dan Allah dan Annabi oga amin alfarma dan Allah oga. Na san ba nama ma zai yi ba. Ku siyo mana biredin 120 ku yi mana farfesun sa. Yanka mana shi mu cinye. Sun ka za mu sha. Allah dan Annabi oga. Wallahi sai mun yanka. Dan Allah dan shekara ta dai wanci na. Dan Allah dan Annabi. Wata ka sai mai gida. Kuma yanzu fa ba mu da kowa a ciki. Kuma gashi kuɗi ya ƙare. Haka yake oga. Haka kwata ka Sai mai gida. da kai da mutuwa. Ku fita ku je ku faroto mana ko ma wane ne. Ya yi kyau oga, hannun daidai ne. Ko ma waye ku faroto. Kai. Ba zai yi wa sai iya ne. Ko wanda za a bamu 1.5 ne kamo shi zamu a bamu. Kun gaji da ƙari ko ba haka Ba ba. mata ta ma haihuwa fa dai. Ba matsala za mu sato rago. Wanda ake so ne fa. Wai Na mutum yan ne? siyasa ne wannan mutum ne. Wannan kusurin bira kenan mai magana ne wannan. To ku tura shi mu gani. Oh my God. Kai, zauna. Aga littattage oga. Oh my God. Ya sa mana lambar wayar babansa. Sai mai gida. Wannan ko 4,000 aka samu ma sakin hizami. Mai gida? Na aka ma kana da lambar wayan nan mai gida, na ga suna ya fito. Ku gani? Dan gidan na girka kalan talauci ne. Kutumar Ku sake yi baban himaran nan ni na bashi 600. Ba za mu samu ko sisi ba. Ku kyale ya tafi. I got the man them witty. Tsabar ba ku da mutunci? Ku je ku kamo min da kasashe? Ku da za ku kamo min mai lafiya? To ku koma. Na rantse da Allah muku kamo min mai lafiya wanda za mu samu kuɗi ba duk sun kuhe na yanka ku wallahi. Gore mana! Irin wannan za ku dinga kamowa. sai mai gida. Wannan da gari za a samu alheri a jikinsa. Kai, wai yana kana wani cici mana magani ne, mu nan kashewa fa muke fa. Da kai ma oga. Zauna mana.